ya kasa fahimtar mu yau ya zama babban hasara ko muna jiran mu ga sakamakon wannan hasarar wane ne zai dauke wani hasara din nan tunda kasan ba za ta dauke wani nan ba hasara ta me za mu yi ta akan me za mu yi hasara to ka gani wannan shine tsokaci wanda muke ganin tarihi ya ba mu gaskiya kuma shine tsokacin da muke son mu yi ga shehu tarihi ya ba mu gaskiya akan abin da muka faɗa a wani lokaci mu yan adawa din nan alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah wato ka mun tambaya wadda take da sarkakiya yanzu shugaba Bazum motansa 15 yana mulki ka san kowane shugaba da sa'a sai yake zauwa idan da zan dauko maka tarihin wannan shi shugaba wanda na sani dan gure ne kamar ni za ga abin mamaki da yawa kamar tarihin shugaba Muhammad Usman ne a rayuwarsa wato yazo bari in katse maka daga inda ya fara samun mulkin wannan na wata 15 da yayi ina tsammanin sa'a da ta mulki babu wanda ya samu sa'a ta mulki irin na Bazum na farko aka zo aka dora shi akan dan takaran PNDS tarayya daga can ma babu wani wanda ya daga murya ya kwatanta wannan lamari bai yarda da shi ba ko ta duriya a ciki ta yi adawa da wannan ya zo ya takara muka yaƙe shi saboda muna da ɗan takara dattijo mai suna Muhammad Usman kuma abin mamaki Bouteflika dukansu sai suka zama inda magaran ne su suka yi daga ba suka yi takara na ƙarshe suka nemi mulki alhamdulillahi mu a wurinmu wannan mulki wanda ya ci zaɓe shugaba Muhammad Usman ne amma alƙalin shari'a ta zaɓe sai ya ba wa shugaba Bazum wannan shugabanci wannan zaɓen cashe ci zaɓe muka yi zanga-zangar neman yanci abinda kuwa sai nake maimaitawa da ke muna dattijo mai suna Muhammad Usman sai ya ce baya son rigima baya son a toye kasan nan baya son a kashe talakan kasan nan baya son talakan kasan nan su wahala baya son a zubda jinin talakan Niger ba saboda kawai mu neman mulki tunda akwai dokoki wanda suka bada damar aje a nemo gaskiya shugaban musulunci zai kai kara to a lokacin nan da yawa daga cikin magoya bayan shugaba Muhammad Usman da kuma wanda suka jefa masa ƙuri'a suka kasa fahimtar sa da yawa daga cikin ce duka ba da yawa daga ciki dan mi ba zai fito ba a yi rigima dan mi ba zai fito a yi zanga-zanga kwato yanci alhali ta hanyar shari'a yana iya kwato yanci ba tare da kwara mutum to anan muka dungo maka tafi kotun sai dawo da muka je wata 12 kusan haka muna jiran wannan sakamakon shari'a din ya fito sai sakamakon shari'a ya fito sai kotun sai dawo ta ce ba mu da gaskiya shugaba Muhammad Usman baya da gaskiya sai ce ila free act